manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace ma min nabiyyin arsalahu Allah illa hazzara ummatahu dajjal. Ba wani annabi da Allah ya taba turowa face wannan annabi sai da ya tsoratar da jama'a sakan dujal. Annabi yace da yake ni nafi kowa sanin hatsarin dujal kuma nafi kowa sanin dujal da kyau, yace ba a taba samun annabin da ya cikakken bayani wa al'umma sakan dujal kamar yadda ne wa al'umma ta bayani ba. Akwai ran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a masallaci yana wa'azi kan dujal, annabi ya daga muryarsa yana bayani, can sai aka ji yayi kasa kasa da muryarsa yana magana a hankali. Sahabbai suka ce sai da muka tsorita, muka dauka ma dujal din ya bayyana ne yana cikin dabinan bayan masallacin annabi, shi yasa annabi ya kasa kasa da muryar shi. Kenan wa'annan hadisai sun tabbatar da bayyana dujal, kuma in yazo zai fitini jama'a zai iya samun kai ce kai imani shi Allah ne, ka ce ba za ka yi imani da shi ba, ya ce ina tado maka babanka da mahaifinka da suka mutu, mahaifiyarka da mahaifinka suka tabbatar maka ni Allah ne, za ka yi imani da ni? In ka ce eh, sai ya suranta maka shedanu guda biyu, sai ka ga mahaifinka ga mahaifiyarka sun taso, su ce ya kai wani ɗanmu wannan shi ne Allah, ka yi imani da shi idan kana son aljanna, in ba haka ba za ka tafi wuta, mu ma imanin da muka da shi ya cece mu. Sai wannan mutum sai ya imani da dujal, daga nan kuma shi kenan ya halaka a wannan lokaci. Haka zai rinka bi yana halakar da al'umma, kowa da irin fitinar da zai zo mata da shi. Manzo Allah ya ce akwai mai karfin imanin da zai gagari dujal ya buga da shi, ya ce na san ka kai ne annabi ya mana magana akan ka kai ne dujal. Dama annabi ya faɗa mana cewa dujal fa ido ɗaya yake da shi, ubangijin ku ba ido ɗaya yake da shi ba. Sannan akwai rubuce a jikin goshinsa kafir. Manzo Allah ya ce da wanda ya iya rubutu da wanda bai iya ba duk za su karanta wannan rubutun, amma wannan ba zai hana kuma dujal ya fitini jama'a su yi imani da shi ba. Wannan mutum ya ce ba zai imani da dujal ba, dujal ya ce in baka imani da ni ba zan kashe kai, ce sai dai ka kashe ni. Dujal sai ya sa a sare kan wannan mutumi, a raba shi biyu, rabi ɗaya nan gefe rabi ɗaya nan gefe. Dujal ya tafiya tsakanin wannan ɓarin na nan wannan ɓarin na nan, ga jama'a ana kallo, sai ya ce bari ku ga taurin kai wajen wannan bawan nawa, yanzu zan sake rayar da shi ya ƙara tashi, za ku gani idan ya rayu kuma zai ƙara cewa bai yarda ni Allah ba ne. Sai dujal kuma sai ya sake rayar da mutum a bisa abin da jama'a ke gani, sai ya tashi a gabansu, sai ya ce ka yi imani ni ne Allah, sai ce ban yi imani ba, kai ne dujal da annabi ya gaya mana. Sai ya ce kun ga abin da na faɗa muku ya tabbata, mutane sai su ƙara yin imani da dujal. Haka zai ta halakar da jama'a a cikin ƙasa. To daga sanda dujal ya bayyana, la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira.